DJ Sam ne. Yes, soyayya halitta ce kuma rayuwa ce mai sa wasu kunci wasu a daɗi. Soyayya halitta ce kuma rayuwa ce mai sa wasu kunci wasu a daɗi. Soyayya halitta ce. Soyayya halitta ce. Ita so halitta ce bata kyale sarakai da sadaukai ba, har 'yan sanda sannan ba ta bar sojoji ba. Ita soyayya ce bata kyale gari har ma ƙauye ba, har da ma talaka sannan ba ta bar mai kuɗi ba. Soyayya halitta ce kuma rayuwa ce mai sa wasu kunci wasu a daɗi. Soyayya halitta ce kuma rayuwa ce mai sa wasu kunci wasu a daɗi. Soyayya halitta ce. Soyayya halitta ce. Wani ya samu wani ya yi rashi kan soyayya, wasu na ta hawaye ta sa wasu na yin sambado, ta sa wasu na ta kiba ta saka wasu suna rama. Allah ka ba mu masoyin gaskiya sarki Allah amin. Soyayya halitta ce kuma rayuwa ce mai sa wasu kunci wasu a daɗi. Soyayya halitta ce kuma rayuwa ce mai sa wasu kunci wasu a daɗi. Soyayya halitta ce. Soyayya halitta ce. Allah ina roƙo Allah ka ba kowa mai sansa, abinda muke nema Allah ka biya wa kowa bukatarsa. Allah ka ba mu mai san mu ba wanda za mu yi naci ba, ka ba mu masu kula mu ba wanda za su saka ba kunci ba. Soyayya halitta ce kuma rayuwa ce mai sa wasu kunci wasu a daɗi. Soyayya halitta ce kuma rayuwa ce mai sa wasu kunci wasu a daɗi. Soyayya halitta ce. Soyayya halitta ce. DJ Sam ne. Yes, so